Kaddara wani abokinka da ke zaune a wani gari ya kira ka a waya yake baka labarin wani shago na sayar da kayayyaki masu inganci irin wanda kake bukata. Kai kuma ba a garin kake a zaune ba, kuma kana son sayan kayayyakin nan. Sai ka hau Google ka rubuta sunan wannan shagon. Sai kuma ka gan shi babu shi a Google. Babu bayanansa, babu irin kayayyakin, babu hotunansu, ba su ba labarinsu. Kaga kenan me ya kamata ka yi? Sai ka je wani shagon sayar da kayayyakin ka saya kawai a garinku. Abin da yake faruwa kenan ga 'yan kasuwan da ba su da website. Hakan na jawo musu rasa kwastomomi waɗanda suke buƙatar kayayyakinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana waɗanda ke fama da ƙarancin cinikayya ko masu son haɓaka kasuwancinsu. To ku zo ku ji wani albishir. Bincike ya nuna duk ɗan kasuwan da ke da shafin intanet, ma'ana website, na samun haɓakar tattalin arziki fiye da wanda bai da shi. Saboda ta haka ne za a iya samun bayanai ko ma siyan kayayyakinka ba daga iya garinku ko anguwarku kaɗai ba, har ma daga wasu jihohin. Kamfaninmu na Busy Brain Integrated Technologies mun shirya tsaf domin gina muku website wacce ta dace da kasuwancinku a farashi mai rahusa ga dukkan waɗanda suke buƙatan websites ko applications. Mu yi magana ta WhatsApp.